danna subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora a tashar Bash Comedy TV. Shekara nawa ne suka wuce bayan hawan mulkin Buhari na baya? A gaskiya jiya dinnan 9 ga watan uku shekara ta 2020. Mutane nawa ne suke bakin ciki a Najeriya? Ga jama'ar jihar Kano ga baki daya da mutan Najeriya. Ina gwamnoni suka fi aje kudaden su? Central Bank da Waye babban abokinka? mai martaba sarkin Kano. Su waye suka hada ka da shi? Jami'an tsaro Na wata jiha? Lagos. In mutum ya kisa, mai constitution ya ce? Musamman sashi da 35 da ima da yanci ga dan adam. Imaka tsarin mulki ya ce a bashi dama ya tafi. Sai constitution ya bari ko ina mutum zai iya zuwa ya zauna? Ya je ya zauna inda yake so a Najeriya. Zan yaro ya faɗa gaskiya, ana yarda da maganar shi? Ko babba ne ya faɗa ko ƙarami ne ya faɗa a tsaya a kansa. Mai ministocin Abuja suka ce? Wanda ya ci zaɓe a bashi. A zaben da aka yi a baya, da gaske ne Ganduje ya ci zaɓe ko bai ci ba? Ganduje bai ci zaɓe ba a jihar Kano. Aikin kawai aikin. Amma me yasa aka ɗauka aka bashi? Kowa ya sani har ga Allah su ma shugabannin na nan da na Abuja sun san. Ai kuma ya ci. Sun san abu ne ya ci zaɓe. To me yasa aka ƙi bashi? Kunci ya yi yawa.